ma'aiki wanda san shi kawai na kai hidima. Allah ya rabu da dodubin tsira gun mai girma, dan asalin girma baban Fatima ɗahe mai himma. A sa sahabbai ne duk bege zan sa su cikin himma, a sa waliyai ma a ƙaunar annaba ai sun sha fama. Asalin girma annaba kai ne mai girma, ya babul lahi kai da ka kai zai ba hidima. Salamu ala ɗaha annabi mai kyawu da cikar asali, girma ɗaha baban Fatima mai asalin asali. Annabi mun gode kai mana gata tun usulin usuli, ka cikar bauta annabi ɗaha ma'aiki mai himma. Annabi na gode da ɗayi mini alfarma, ta yabo gunka kar da ka bar na ma'aiki mai girma. Dubi maraici na ka bani dama in yi ta ma hidima, sa'an su ce in ta kiran ka ma'aiki mai girma. Sannu amintacce kamilu kamalu annabi mai girma, kuma sai an saka annaba aikin zai cika mai girma. Ga ka cikin bauta sufa ta bautar kai ne mai girma, balaraban asali annabi ɗaha ma'aiki mai himma. Sufar ka daban ta kai ka wuce ai maka gibi mai girma. Baban alkasim abban Fatima shine mai himma, tunani ya ƙare babu kamar kama aiki mai girma. Habibu manzona annabi ɗaha ma'aiki mai girma. Asalin girma annaba kai ne mai girma, ya babul lahi kai da ka kai zai ba hidima. Sannu rasulallah annabi kai wahalattu duka gata, kai ka zamo da akwai babu da kai ta fake kai mata gata. Duk wanda ya san Allah sai da ya san ka yake iya mai bauta. Abudan alkhairi annabi ɗaha ma'aiki mai girma. Ya sirri duk al'amari kai ke da makulli, kai ke buɗewa in ka so karfe ya mai asali. Bani da hannunka yarda da ni suka buɗe mu makulli, ya ainihin sirki annabi kar da kabar na fama. Idan na tuno cewa ina a cikin al'ummar manzona, sai in ji na rufe wutar soyayya ke dafa kirjina. Idanuna kuka ya zan yi ne in ganka macicina, da soyayya na taho annabi dubi maraici na nima. Hakkul yaƙini ɗaha daga yake mana gata ba wai ba, muna a shararanci da ƙin biyar Allahu abin bauta. Aikin nan da muke don sake kyale mu muna tuba. Ya Allah rabbi ka gafarta mana rabbi mana tuba. Asalin girma annaba kai ne mai girma, ya babul lahi kai da ka kai zai ba hidima. Allah mun tuba kai mana domin annabi mai girma, ka ƙara kusancinmu da annabi rabbi da ɗa mana mahimma. Ka samu shagalta a sansa safa da rana mu dinga yi mai hidima. Salamu ala ɗaha abban Fatima ɗahe mai girma. Alhamdulillahi nan zan huta ba gajiya nai ba, ni ne Ibrahim dan Umar Inyasu ina tuba. Ya rabbi ka shaida ni ina
san annabi da farin duba jini na fansa ne a ƙaunar annabi da majina. Asalin girma annaba kai ne mai girma, ya babullahi kai na rika kai zai yi wa hidima. Asalin girma annabi kai ne mai girma, ya babullahi kai na rika kai zan yi wa hidima. Asalin